Auta MD Boy ya yi wata sabuwar waƙa mai suna So. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face TV, muna roƙonka in kai baƙo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ka manta da yi mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ka gani. Mun gode. Auta MD Boy ya yi wannan sabuwar waƙa wato mai suna So a 2022, saboda shi ne fitaccen jarumin nan wato mawaƙin nan na masana'antar Kannywood wanda aka ba wa award ɗin mawaƙa na duk duniya, saboda ya fi kowa iya waƙa a wannan shekara ta 2022. Auta MD Boy, kar ku manta da shiga YouTube channel ɗinsa wato mai suna Auta MD Boy. Kar ka manta da yi mai subscribe da danna mai alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in ya ɗora sababbin waƙoƙinsa za